hudubar mu ta yau a wannan masallaci mai albarka a kuma wannan rana mai albarka za ta yi magana ne insha Allahu akan yaya ake mu'amala da azzalimi barawo. Wannan hudubar za ta mana bayani akan wannan wani irin mu'amala ya kamata kama azzalimi barawo. Wannan maudu'i shi ne maudu'in da na zaɓa in yi magana a kan shi a wannan juma'a ta yau 29 ga watan Muharram shekara ta 1447. To yau 30 kamar yadda aka gyara ba ga wata wanda yake watan Muharram shekara ta 1447 wanda ya daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2025. ‘Yan uwa musulmi mun samu kanmu a wani yanayi wanda yake ana zaluntar mu, ana satan dukiya wanda yake ta al'umma, ko sun mai da dukiyar ta zama dukiyarsu, sun mai da kayan jama'a ya zama kayansu da su da iyalansu. A irin wannan yanayi al'umma na da buƙatuwa na ai bayanin wani irin mu'amala ya kamata a ce ka yi da irin wannan yanayi da kuma irin waɗannan mutane. Idan ba haka ba, a irin yanayin abubuwan da muke gani da irin martani da mutane ke maidawa, za a zo ranar kiyama in aka yi wasa an zalunce ka kuma a biyo ka cikin. Kaga mutum ya yi babban hasara ne. Kai aka zalunta a Najeriya, aka cuce ka a Najeriya, amma ba kai mu'amalan da ya dace ba, sai ya zama cewa idan aka je lahira an zo da wannan aka ce to gashi nan ya zalunce ni, ya cuce ni a cikin dukiyana, ya danne mana haƙoƙi, mutane na ta mutuwa. Idan kai kuma aka bincika ta ɓangaren ka, sai a ga ka mishi kaza, ka mishi kaza, ka mishi ƙazafi, ka jefe shi da kaza, ka ce ɗan shan jini ne, in ka gan shi a mota ka ce ɓarawo, in ka gan shi kaza, ka ta yin abubuwa da dama wanda yake waɗannan kuma Allah ba zai kyale ba. Akan wannan za ta shi alkiyama ko dama biya za a yi ba kuɗi, ba daloli, ba naira, babu wani abu da ayyuka za a yi biya. To yanzu da an gama ne zo da kawo mashi kaza sai a cire, kawo mashi kaza a cire. Dan aka yi wasa a gama cire shine ma'ana zaluncin da ya maka, kuma kai naka yana nan da saura wanda yake kuma a nan gurin yanzu dai a yi munanan ayyukan shi a tafiya maka. Kaga wani irin hasara ne wannan. Wannan muna fahimta irin wannan al'umma tana da buƙatuwa na irin wannan maudu'i, tana da buƙatuwa na irin wa'innan karatuttuka a wannan yanayi da muke ciki. Idan kan wani irin mu'amala da muke yi, musamman a social media, musamman kuma a labarai haka na dandali, a labarai irin na majalisa, a labarai irin na teburin mai shayi, za ka irin maganganu da ke fita a bakunan mutane akan irin waɗanda suke shugabantarsu, suke zalunta, suna sace dukiyarsu. To waɗannan mutane ga irin me ke fita daga bakinsu, sai ga irin abubuwa da ke fita daga mutum na ta yi. To wannan bilisanin hali yana nuna maka akwai buƙatuwa na a gaya wa al'umma wani irin mu'amala ya kamata a yi. Magabata sun riga sun yi rubuce-rubuce akan irin wanda ya yi idan baka sani ba. Wannan maudu'in na iftirarin shi ne, na iftiyarin maudu'in daga wani littafi da Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta. Ya rubuta wannan littafin, ya sanya wa risalar suna yake cewa mukhtasar mu'amalati zahiri sari. Shi yasa wasu daga cikin abin da ke cikin hudubar daga cikin wannan risalar da za ku rufu, mun karanta wannan risalar a goron sallah shekara 10 da suka wuce. Domin a cikin irin wannan watan lokacin aka yi sallar
mun karanta shekara 10 da suka wuce. Ina nufin wata na ɓangaren abin da ke don boko ɓangaren albashi. A irin haka ake wanda yake shekara 10 da suka wuce muka karanta wannan risala. Wai na ga cewa da daga abubuwa yana ga akwai bukatuwan mi koma. Don ba ka wani sai sata maka dukiya kuma ya zo kuma ya amfana kuma da ke. Allah ya mana dacewa. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan mu nisanci fushi na Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi takawa. Takawa shi ne ita ce wasiya na farko da Allah subhanahu wa ta'ala yama mutanen farko da suka gabace mu, kuma ita ce wasiya da yama mutanen ƙarshe. Kamar yadda ya faɗi, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wata'ala baya son azzalimai, kuma Allah subhanahu wata'ala bai son zalunci. ‘Yan uwa musulmi, maudu'in mu na yau maudu'i ne wanda yake mai girman sha'ani, wanda yake ya shafi waƙi'in mu abin da ke faruwa, yana raɗaɗi ga zukatanmu. Al'umma tana kusan halaka, ma'ana al'ummanmu na kusan halaka. Shi ne a kan wannan matsala. Wani maudu'i ne wannan, shi ne yaya za ka yi mu'amala da azzalimi marabu. Allah ya jarabi da yawa daga cikin mutane a wannan zamani da zalunci na bayi. Ya jarabi mutane da sata na dukiya, ana sata dukiyoyin mutane. An ba haka ba ƙasa mai arziki irin Najeriya, kaga cewa mutane na kwana da yunwa, mutane na kwana da rashin lafiya, mutane na mutuwa da rashin magani. Idan mutum ya tsaya ya duba sai ga cewa menene waɗannan jagororin suke yi. Ban da satar dukiyar al'umma, babu hanya mai kyau, babu makaranta mai kyau ta gwamnati wanda talaka zai samu sauƙi, babu asibiti wanda yake mai kyau. Ka je asibiti ga ƙaramin abu ya gagara, daga babu likitoci, mara lafiya ya zo ya kawai aje shi a asibiti har lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunce shi. Su kuma da wani abu ya same su da sun san abin da suka kida a kasar ya su buga wuce. Sai ga mutum ya tafi Amerika, mutum ya tafi Germany, mutum ya tafi Ingila, sai dai kuma duk inda ka je idan mutuwan ta zo sai a mutu. Ya talaka ke mutuwa, kai ma za ka mutu. Kowane irin likita za a je ma, in ya duba idan da ka mutu ya je zai ce sori, samu yan uwan ya ce sori, shi ke nan kuyi hakuri ya mutu, babu abin da kuma zai yi. To me zai samu za ku gyara ma al'umma? Shi ne ma'ana wa'innan abubuwa na more rayuwa ba. To Allah ya jarabe mu da wannan. Sa'an nan daga ciki akwai cin haƙoƙi na mutane. Idan ana ma'aikata za ga ma'aikaci wanda yake sau ya ga ya cinye haƙoƙi da dukiya, a ba da albashi a ce a biya, sai ya je ya zuba account ɗin shi ya zage, sai ta yi yielding din interest, ma'ana ya ta haifar da wasu wannan interest haka da dare ba. Zai ajiye ta na ɗan lokaci, wa'incan na nan iyalansu babu abinci, babu kaza. Mutum ya ci bashi a shago kaza, ya ci bashi a shagon buredi, ya bashi a shagon hatsi, ya ci bashi a shagon kaza. Sai ya ga cewa ma ya marasa idan ma zai ci bashi ba, dan ba za ka ci a ci baka ba. To amma shi yana nan dukiyar na nan an bashi ya ba mutane ya aji. Akwai wanda za ka saka tun daga irin ma'ana wanda za ka irin yadda na department saka nan a ma'aikatu, ko waɗanda za ka kuɗi na biyu ta hannunsa a ce a biya mutane. To Allah ya jarabe mu da irin wannan. Sa'annan yana daga cikin jarabawa da al'umma ke ciki a wannan lokaci, a wannan zamani, shine nuna fin karfi na masu ƙarfi, su nuna ma talakawa masu rauni sun fi ƙarfinsu. Irin abin da ake gina kowane abu za a yi haka nan, za mu yi maganin kaza, bari zaɓe 2027 za mu yi maganin kaza, za mu yi maganin kaza, sai an nuna muku bakarfi. An yi irin waɗannan abubuwan da dama. To babban abu ga koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma za mu nuna musu za mu yi kaza, gina kada ka nuna kan cewa kai kana da ƙarfin da za ka iya tabiyi, sun fi ƙarfinka kuma ana nuna fin ƙarfi. A jihar Kaduna
lokacin da aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi zai iya nuna maka misali da aka yi zaɓen me aka ce aka faɗa wasu gani aka ce ta cinye gaba ɗaya waye ya daga kara an mana irin haka a baya wani gwamna muka ji zaɓen shi saboda da karfin da aka samu da shi wani wanda muka zaɓa ya gudu ya ci amanan ya ban mu da wannan amma daga ƙarshe da aka zo aka yi zaɓe aka ta kata da faɗin sakamako sai da aka bari an je sallar saboda mutane sun suna da yaudara iri ana zuwa sallar lokacin irin lokacin magariba babu mancewa sai kawai aka sanar da zaɓe a lokacin kuma an riga an masa sojoji ba a ce ya ci ba me muka iya yi babu abin da za ka yi ya kace kada ka je ka halaka kanka an malami ya zo ya ce kada a yi zanga-zanga kada a yi kaza ka ce an ba shi kuɗi in ka fita kuma aka je aka harbe ka shi ke abu a ce malam zo ka mashi sallah Allah ya mana dacewa Allah kuma ya kiyaye dan da ka fada da za ka muke da malamai lokacin suna faɗan magana ba wai ana faɗi bane da ka shi yasa ina ga mu sai wani ce babu yanda za a yi in zauna na tsawon kwanaki in kashe gari ina bincike akan wata matsala in gama tattara abin da zan faɗi zai in zo haka da sai wani kawai wanda yake yana zaune yana sha da ke yana cin gyaɗa kawai ya zo ya ce shi abin da yake so a faɗi shi zan faɗa wannan ba zai yi ba kai kawai ka zo ka ce kai yanzu kai ba bincike kai akan abu ba ka san komi akan wannan ba sai ya zama tare ka zo ka zauna yanzu kamar matsalar da muke magana wannan da kaje ka duba risalar nan za ka akwai shi da Allah kila mafari ba ka san shi ba ba taɓa jin sunan risalar amma tana nan ta dade shekara da shekaru amma kai baka san da ita ba sai mutum ya je ya binciko ya karanta risalar ya yi abin da ya zo ya dinga faɗin magana ya ce a ba haka ya kamata a faɗi ba malamin da an ba shi miliyan an ba shi miliyan 16 to irin wannan shi bane daga cikin mu'amala da za ka yi rata shi alƙiya ba ya kama da lokacin da aka mashi in ji ba ya yi kuma da dariya ya yi wa kuma za mu yake suka ji za mu ci a yake Allah ya mana dacewa amma sai an nan turkar Allah ya taimake mu dan da haka ko wanda zai ce bai kana irin wani abu kada ya hana ka barin gaskiya kada ya hana ka gaya wa al'umma abin da yake shi ne kai bincike kai shi kuma bincike bai yana zaune ne da kwakwalwar shi da hankalin shi ke amfani gida hankalin nashi ba kuma dodaddi hankali kwakwalwar nashi gida dodaddiya ce babu qur'ani a ciki babu hadisai a ciki babu maganganun malamai na kwarai magabata a ciki Allah ya mana dacewa ɗan uwa musulmi irin wannan jarabawa da ake ciki wanda yake ana nuna kun ƙarfi amana ta mushi a cikin al'umma domin irin wa'in wanda ake ba wajoshi maciya amana ne ba ya za ka ce masu barayi bane kai da ka ce barayi wani istila yake amfani da shi amma duk wanda aka bashi wani gofe da ya cuta mutane to ya ci amana ne shi yasa duk wanda zai zo ka ji cewa ba a yanke hannu wa'in can barayi bai san abin da yake ba fahimci abin da ake ce masata a shari'a ba da kuma abin da ake ce menene abin da ake ce mutum amana duk da aka ba mutum izini akan wani abu in ya ɗiba ba wai ya saka bane ya ci amana yanzu idan matar ka kawo shinkafa ka aji ka so taliya ka aji a soye tana ɗaukar taliya na tana fita da shi da ya ta abin nan ita ka ga an ba ta izini an aji yana barauni ya ce ko kuma mai cin amana idan ka ɗauko wani ka aji a shagonka ya dinga ɗiban abubuwa yana cinyewa wannan mai cin amana saboda an ba shi izini yana da bambanci da wanda yake bare daga waje zai shigo zai yi ba shi wannan barauni dan bai da wani izini a nan gurin ba a bashi asiri amma kai da aka baka yanzu kai cin amana ne idan mutum wannan kuma cin amana babban laifi ne duk wanda ya ci amana za ta ci shi ƴan uwa musulmi an canza shine ma'ana amana da tsantseni da nuna kun karfi da irin kwaɗayi tambaya da ke bijirowa shine ma duk wani mumini na kwarai shine yaya zan yi mu'amala da irin wannan halin shin idan aka mun zan mai da nima martani ko kuma zan dinga an taya ma shugabannin zagi ko kuma zan dinga musu mummunan addu'a ne ko kuma zan yi shiru ne domin akwai mummunan addu'a da kai to kanka za ta dawo direba ne ya dauke ka sai ya bata maka rai kuna tafiya ya kwalo hanya da gudu irin hanyar Jos din da wanda gefe da gefe zan rabin da akwai rabin da kuma ta bada idai a wurin ita
to kawai ya kwallo irin wa'annan gurare kawai yadda dinga cewa Allah ya makantar da direban nan kuma kana cikin motar akwai hankali a ciki babu hankali a ciki sai ka bari ya gafa ka tafi zaka mishi addu'a ɗan uwa musulmi za mu shi ne kuma ce mai yarda da zalunci wannan tambayar shi ne tambayoyin da ke da jiruwa amsan tambayoyi ne na cikin maganganu na malaman wanda sun yi iskin ba ne daga ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin malaman da suka yi rubutu akan wannan akwai Ibn Rajab al-Hanbali Allah subhanahu wata'ala ya mishi rahma wanda yake rubuta wannan risala da muka ce muktasaru fi mu'amalati zalim sari yana daga cikin abin da Ibn Rajab yake faɗi a cikin littafin yake cewa shi al-zalimi barawu ana mashi mu'amala ta fuskoki guda biyu ɗaya daga ciki za ka yi mu'amala da shi abinda za ka mai da zalunci in za ka iya kwacewa sai mu kwace da gare sai mu nemo fusa in azalimi yana maka abin da za ka iya kwato haƙƙinka zai ƙoƙari ka kwato haƙƙin amma idan haƙƙin ba zai kwato ba sai ka yi haƙƙi ka koma abu abul iman din amma ba za ka iya kwatowa ko ka fita ka ce sai gari a je a harbe ka a kashi wannan abu muna bakin ciki da irin wannan yana daga ciki shi ne ma'ana wannan fuska da farko ke da yake cewa mutum sai ya kwato abin shi a yabai da zalincin sa'annan hanya ta biyu shi ne menene sai ya gyara kokarin shi wurin abin da yake menene zai gyara zuciyar shi baya halatta ga wanda aka zalunta shi ma ya je ya maida da zalunci bai dacewa shi ne ma'ana ya je maida da zalunci haka nan sai dai menene idan zai maida ya maida da daidai yadda aka mishi kuma ya maida abin haka nan da adalci kada mutum ya maka abu kai kuma idan ka tashi ya maka kanka na kamar shi ne na itace kamar yadda ake so in ya maka na kara yi mishi na kara in ya maka na ice kamar shi ne na ice idan ya maka na rodi ba za ka yi akwai ba kai ma neman rodi kamar shi dan da haka daidai yadda aka maka wani na kawai fa'adihu bimisli ma hukuntum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin sa'annan mutum ya addu'a ga shi wanda yake abu da ya ce Allah ya shirya shi kana addu'a ga shugaba yanzu wanda zai ce kudi aka baka idan ya tuba Allah zai karɓa tuban shi idan kuma ya zama cewa ya ci gaba da wannan zalunci to Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi sai amma ka mishi addu'a Allah ya shirya shi yana daga cikin abin da Ibn Rajab ya faɗi a cikin wannan littafi yake cewa azzalimi yana kan ganin kawai da Allah subhanahu wa ta'ala ne Allah ya tashi zai damke maka shi kai ba za ka iya damke shi ba amma Allah ya tashi zai kwamushe shi shikenan an gama sa'annan yana isan bawa idan aka yi wannan abin da ya koya ta zabi ya ce me hasbi Allah wa ni'mal wakil Allah ya isan mun ba da abin dogara mu saba da irin wannan zai dan da haka kawai hasbi Allah wa ni'mal wakil annabi Ibrahim ba sai da ba shi abin da ya bari manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya mutane sun taru za a zo a yake ka an gama yin dandabo za a gama da sai ya ce me hasbunallahu wa ni'mal wakil الذي قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا بخشهم وذلك فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمه من الله Allah ya mana dacewa sa'annan ya ku yan uwa musulmi shi abdani da ke ganin shi abin tausayi ne ga mara lafiya ne yana cikin kurkuku yana cikin halin kakani kai dan haka abin a tausaya mishi yana zalunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron zalunci duhu ne a ranar alkiyama kamar yadda Imam Muslim ya fitar, Imam Bukhari ya fitar da hadisi manzo Allah ya ce taimaki dan uwanku azzalimi da kuma wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce mun san yadda zamu taimaki wanda aka zalunta, wannan babu wani mushkila akai. Amma shi wanda yake zalunci ya zamu taimake shi. Sai manzo Allah ya ce ku kama hannun shi ku hana shi zalunci. Ku kama hannun shi ku hana shi zalunci idan har za ku iya. Yan uwa musulmi yana daga cikin abubuwan da mafi girman abu da Allah subhanahu wa ta'ala ke jarabar bawa shi ne a kwace ma bawa dukiyar shi ba karamin jarabawa ba ne wani ya kwace maka haƙƙinka ba karamin jarabawa ba ne abin da ta damu amma abin da ya fi wannan girma shi ne kuma a kwace mutum ladan haƙuri amma kuma ya kasa haƙuri a ce ya haƙuri ka ce ba za ka yi Allah ya bada dacewa da kuma falala na afuwa da kuma daraja na addu'a duk sai a ce an kwace maka wannan can an kwace maka dukiya ko inna abubuwan da ka rasa su wanda ka ga musibar ta fi girma
sa'annan ku tsaya ne nazari ɗan uwa matsayi na annabi Yusuf alaihi salam, irin abin da mutane shi suka mushi ƴan uwan shi ne, saboda soyayyar da baban ke nunawa suka mushi wannan abin da suka mushi, wanda yake da yawa mun san kisan annabi Yusuf. Sura guda aka ware ta tokan wanda da darussa masu girma aka ware wanda aka mana wannan bayani. Lokacin da suka je suka ce a kashe shi, wani ya ce a'a aka yi gaba aka jefa shi cikin rijiya. Ku duba irin abin da aka yi, bayan an jefa shi a cikin rijiya aka fitar da shi, aka je aka sai da shi, haka nan a matsayin bawa. Duk abin da ya faru amma ɗan uwan nan nashi lokacin da Allah ya ɗaga darajar shi ya kai wani matsayi da ɗan uwan nashi suka zo lokacin suka gane shi ne, ya ce musu ya ce da tasriba alaikum, so suna ce mashi ka yafe mana mu masu laifi ne, sai ya ce da tasriba alaikum yau, babu wani zargi akan ku a yau, yaghfiru Allahu lakum, Allah zai gafarta ku saboda ni ma na gafarta. Dan da haka wani lokaci aka maka abu ba za ka gafarta, kada ka fito maka zalunci, kada ka fito da zalunci. Wani ya mutu ka ce yanzu yana cikin wuta, wa ya ce maka yana wuta? Akwai wanda ya san mutum inda zai, akwai mai shiga tsakanin bawa da abin nan babu. Dan da haka ba za ka yafe ba za ka yafe ba ka shu ba, an je lahira a biyar. Amma da ya mutu yanzu ka ce ai wuta yake, wani yana cikin wuta, shugabanmu da ya mutu ba da jimawa ba cewa ake ga wuta, har mutu aka yi mai gashi ya fada wuta, wanda ya kuzin doshi da gudu, da yau za a iya ita haɗa abubuwa gashi an biyo shi da gudu wai sai fada cikin wuta da malaman shi. Ko a ran tashar gyama ina malaman ake samun malaman ne, amma har da malaman ne kuma yi buga ya je samun fada. Allah ya kiyaye. To irin wannan abubuwan za ga duk masu irin wannan abubuwan za su daure binda shi wanda kuke zagi ya karanta shi a gyama sai a yi ko hakokin kuma a kara mushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka suka kore shi daga gare shi, aka kore shi aka kora shi ya bangare saboda irin munana da ake mishi. Lokacin da manzon Allah ya zai ba Makka da ya juya kalle da ya cewa ne ke ce mafi soyuwan gari a gare ni, abbacin mutanen sun kore daga ciki. Manzon Allah ya san Makka an kore shi ya fita, amma lokacin da ya dawo ya zo ya ci Makka da yaki aka yi fatu Makka da ya ce wa mutanen ga da suna ce shi ta cewa izhabu fa antum mutlaqa. Abinda manzo Allah ya ce me zai samu za mu koyi irin wa'annan ababi ba. Allah ya mana dacewa. Ɗan uwa musulmi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kasance kamar dabino wanda yake bishiyar dabino ko irin bishiya na kwakwa wanda yake idan aka jime ta ita ne take dawo da shi, sai dawo maka da yaya da za ka amfana. An jefe ta da dawo da yaya duk da abin kuma yana da wahala, wa ma yulqa illa alladhi yasawwa wa yulqa illa zu hadin abin. Saboda lokaci akwai dan risala ce guda wanda yake Ibn Rajab ya yi a kan wannan, ƴan uwa suna iya zuwa su duba, za su samu insha Allah risalan ko browser kai yanzu za ka same shi. Dan da haka ka samu muftasaru fi mu'amalati zalimin salik, yana da matukar muhimmanci a ce mu dalibai haka nan da masu da'awa kan wannan risala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قولوا للصلاة.